Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis 12 ga watan Satumba na shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar Lahadi 15 ga watan Satumba a matsayin sabuwar ranar komawa makarantun kwana na primary da secondary a zangon karatu na farko na shekarar 2024 da 2025. Haka zalika ɗalibai a makarantun da kaka dawo na faɗin jihar za su koma a ranar Litinin 16 ga watan Satumba. A sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Balaraba Abdullahi Kiri ya fitar. Gwamnatin jihar ta buƙaci iyaye da su yi la'akari da sabuwar ranar komawa makaranta domin tabbatar da bin doka da oda. Sanarwar ta kuma shawarci ɗalibai da su guji shiga da abubuwan da ba a yarda da su ba cikin makarantunsu domin tabbatar da sun bi doka da oda. Aƙalla ma'aikatan jihar Kano 4,000 da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduji ta tsawaitawa wa'adin aiki ne ake sa ran za su yi ritaya. A ranar 1 ga watan Disamban wannan shekara, gwamnatin jihar ta ce ta kammala bincike kan tantance ma'aikatan waɗanda aka yi wa ƙarin wa'adin aiki bayan sun kai shekaru 35 suna aiki ko kuma sun kai shekara 60 a duniya. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ma'aikatan jihar Abdullahi Musa ya ce bayan an soke ƙudurin ne gwamnatin ta kafa kwamiti domin ƙididdige adadin ma'aikatan. A cewarsa, bayan bincike ne kwamitin ta gano cewa kusan ma'aikata 1000 ne a cikin wannan tsarin, amma za su yi ritaya ne a 1 ga watan Disamban wannan shekara. Wannan na nufin a ƙarshen watan Satumbar da muke ciki ne za su miƙa takardar ajiye aiki. Sai dai Abdullahi Musa ya ƙara da cewa gwamnati ta shirya maye gurbin da za su bari bayan sun yi ritayar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano Sema ta tabbatar da mutuwar mutane 49 a yankuna 266 sakamakon ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfi a ƙananan hukumomi 27. Tun daga watan Janairun wannan shekara. Sakataren hukumar Isiyaku Abdullahi Kubara ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da manema labarai a jiya Laraba a Kano. Ya bayyana cewa hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomi 14, amma ibtila'in ya shafi wurare fiye da haka. Ya ce yankunan da abin ya shafa sun haɗa da Tudun Wada, Gwale, Wudil, Ɗanbatta, Ajingi, Gwarzo, Madobi, Bichi, Kano Municipal, Ƙaraye, Tarauni, Minjibir, Bebeji, Rogo, Shanono, Kabo, Garin Malam da Ungwaggo. Sauran sun haɗa da Kumbotso, Nasarawa, Kura, Dawakin Kudu, Dawakin Tufa, Gezawa, Rogo da Bagwai. A cewarsa, ambaliyar ta lalata gidaje 6,583 tare da shafar mutum 38,814 a faɗin jihar. Kazalika gonaki 8,289 da ke da faɗin eka 36,265 suka lalace. Ibtila'in ya tilasta wa mutane 1,414 yin hijira, yayin da ya jikkata mutane 139 kuma ya kashe mutum 49. Wani tsohon ɗan shekara 74 ya shiga hannu bayan an kama shi yana sata tabarmin masallaci a jihar Kaduna. Tsohon dai ya amsa cewa ya shafe shekaru 10 yana shiga masallatai yana sace tabarmi, inda ya ce wani lokacin ma yakan saci agogon bango amma bai taɓa satar Alkur'ani ba. An kama wannan tsoho yana sace tabarmi ne a wani ƙaramin masallaci da ke unguwar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi. Dubinsa ta cika ne a masallacin da ke layin Sarkin Bori Sule a ranar Talatar da ta gabata, bayan an addabi masallatun unguwar da satar sabbin tabarmi. Mutumin ya kuma amsa cewa karo na biyu kenan da ya saci tabarmi daga masallacin da aka kama shi. A nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASU ta bayyana fara yajin aiki sai baba ta gani a jami'ar jihar Gombe saboda gaza cimma matsaya akan batun walwalan ma'aikata da yanayin aiki. Shugaban ƙungiyar ta ASU reshen jihar Gombe, Dr. Suleiman Salihu Jauro ne bayyana hakan ga manema labarai a safiyar yau Alhamis, inda ya ce yajin aikin ya zama wajibi. Ya ce sun shafe shekaru da dama suna ƙoƙari tare da bin hanyoyin warware matsaloli ta hanyar tattaunawa, amma abin ya ci tura. Ya kuma ƙara da cewa daga cikin manyan dalilan shiga yajin aikin akwai batun gazawar gwamnatin jihar wajen aiwatar da yarjejeniyar ta kulla da ƙungiyar ASU a shekarar 2021 da buƙatar neman ƙarin yawan kuɗin da ake bawa jami'a da kuma biyan kuɗin alawus ɗin koyarwa na tsawon lokaci. Shugaban ya kuma bayyana cewa rashin girmama yarjejeniya daga ɓangaren gwamnati ya sa ba su da wani zaɓi face tsunduma yajin aikin. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin masu zanga-zangar tsadar rayuwa su 10 da ake tuhuma da yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan naira miliyan 10 kowannensu. Da yake yanke hukunci kan buƙatar bayar da belin, mai shari'a Emeka Onwete ya ce wajibi ne masu zanga-zangar su gabatar da mutanen da za su tsaya musu, kuma dole ne su kasance sun mallaki gida ko fili a Abuja kuma
kuma su miƙa takardun kadarorinsu ga kotu. Har wa yau kotun ta umarci kowanne daga cikin waɗanda ake tuhumar ya samar da mutum guda mazaunin Abuja da zai tsaya masa tare da miƙa fasfon tafiye-tafiyensa da ƙananan hotunansa guda 3, yayin da yake fatali da ƙorafin babban sifetan 'yan sanda kan buƙatar bayar da belin waɗanda ake tuhumar. Mai shari'a Nwite ya kuma umarce su da kada su sake shiga wani gangamin jama'a tsawon lokacin da suke fuskantar shari'a. Haka kuma alƙalin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare mutanen a gidan kaso har sai sun kammala cika sharuɗan ba da belinsu. 'Yan bindiga akalla 28 ne jiragen sojan saman Najeriya suka hallaka a yankin Bassa, karamar hukumar Shiroro na jihar Neja. Rundunar sojan sama ta Najeriya ta ce jiragen sun ragargaji 'yan ta'addan ne da haɗin gwiwar sojojin ƙasa. Mataimakin daraktan yaɗa labaran rundunar Kyaftin Kabiru Ali ya ce yayin aikin sharar 'yan fashin daji ne sojojin suka yi arba da gungun wasu 'yan ta'adda kimanin su 100. Kyaftin Ali ya ce da samun rahoto ne jiragen suka je suka ragargaji 'yan ta'addan inda aka gano gawarwaki 28 daga cikinsu. Jami'in ya bayar da tabbacin cewa rundunar ta ci gaba da aikin tabbatar da tsaron jama'a da murƙushe duk wata barazanar tsaro da raguwar 'yan ta'adda da ke hana jama'a sakat. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Abbas Abdulrahman, Habibu Usman ta sarrafa na'ura. Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa wassalamu alaikum.